Manyan ƙasashen waje ne ke taimakawa 'yan ta'addan Najeriya. Fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Ahmad Mahmud Abubakar Gumi ya ce suna zargin manyan ƙasashen waje da suke taimakawa 'yan bindiga da ma 'yan ta'adda a Najeriya. A hirarsa da BBC, malamin ya ce idan aka yi la'akari da irin yadda matsalar tsaro ta taɓarɓare a Najeriya da ake fama da ita ta ƙara ta'azzara a yankunan 'yan kwanakin nan, alamu ne na tabbatar da zargin da suke yi wa hannu ga manyan ƙasashen duniya. Malamin ya ce kafin yanzu ana iya samun raguwar hare-hare, inda ya bayar da misali da hanyar Abuja zuwa Kaduna, inda ya ce a da wannan hanya ta zama tamkar wani tarko ga masu bin hanyar, amma yanzu kusan abin ya zama tayiri. Hakan kuma ya ce yanzu wasu manoma da dama sun koma suna gudanar da harkokinsu na noma a yankin birnin Gwari, saɓanin irin yadda hakan ba zai yiwu ba a kwanakin baya. Hakan ya biyo baya ne ganin cewa yadda 'yan ta'addan suka ci gaba da ƙarfi a yankin arewacin Najeriya, inda a kwanakin nan suka yawaita hare su da sace ɗalibai 'yan makaranta, har ya jawo aka ba da wasu hutun makonni a school domin a je gida a samar da tsaro kafin ɗalibai su koma makaranta su ci gaba gudanar da karatu. Haka kuma a kwanakin nan ne wasu manya-manyan ƙasashen duniya suka saka wa Najeriya ido ganin yadda matsalar tsaro ta zama babban lamari a ƙasan, kuma duk da haka sai dai ana zargin cewa daga manya-manyan ƙasashen nan ne suke gudunmawa wannan 'yan ta'addan domin su ci gaba da kai hare-haren su a arewacin Najeriya. Duba da cewa wannan dai ba ƙarfin iya 'yan ta'adda bane, dole akwai wasu ƙasashen manya-manya da suke mara musu baya ganin cewa an cimma wata manufar a kan arewacin Najeriya. To da fatan dai kun ji daɗin wannan faifan bidiyon, kar dai ku manta kuna tare da tashar Arewa STV, ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.